Kai ma sana'ar ba ka yi ba ka yi ba sa ido kai tunda na kama ka ba tunda na kama ka ba face ina yi mun mara kunya amma ban ba ka da mutunci to alfar an baka da mutunci da lalle yau kai ni kada ka keji ko ni kuwa tururuwa ranar banza ma ta ji do ballanta ranar ba wanda ta ji da ba za ta iya tafiya ba a banza ma ne kai ni ba wallahi ne hiru cutar kaina nake to ni dai ka taba ko na tabu banza kai dai Allah baka sa ni dai ka taba na narke ka shikenan manja ka dai taba ni ko na buge bugu da ka ce ba na taba ka taba haka ne ni haka ne kai dai raf kai dai a cikin ka san shi taba dai haka ne ni kuma haka ne ha ni ko ganin nan ganin lauhi ba hana ni tankade eh ai ko mai hankali yake ganin dingishin kwado din ranan ai kun bazira ta bure kare ko sai bar hawi kama tunkuyi da can na buga ai dai na buga don bushi ne abai ka huji kun da bushi na